masoyana na yaba da ku, duk rintsi baniya da ku. Masoyina ko ina yake, bana yi dole sai da ku. Mai sona na yaba da ke, mai sona na yaba da kai. Har makiya na saka da ku, kiyayyar ma za ta sa na kai. Ga musti mai taraliya, na zo in gaida ku masoyana. Komin daɗin zaman gari, wayewa inda ba masoya. Duk mai sona inai da shi, mai ƙina ba ni da shi. Tunanin duniya kawai nake, ga wasu can za su yi da kai, ga wasu can ba su yi da kai. Mutane iri-iri ne, sannan mutane kala-kala ne. Komin halin munafiki, Allah ke yayi yanda ya so. Komin halin munafuka, Allah ke yayi yanda ya so. Shi halin nan na duniya, ɗan haƙuri kuma da dangana ne. Soyayyar ɗa abun uwa, komi yayi ba ta yada shi. Kamar ɗan sanda da bindiga ne, in har zai barta zai bani. Masoyan musti taraliya, duk rintsi zan fara da ku. Kullum fatan da zani, sarki Allah ya bar mu tare. Ban so in yi rashin masoya, in har zan yi shi tallakari. Domin daɗi gare su, in ka rasa za ka ji ka ba daɗi. Komin nisan gari akwai na gaban shi, ƙilan ka tadda samu. Masoyana ko ina kuke, na gode Allah bar mutane. Ga wasu nan zan faɗe su ma, in gode in yaba da su sama. Sarkin aiki a gaida kai, idi kuɗa ba za ni barka ba ƙarfi. Ga kuma sarki na malamai, Aminu dan baba kadimul islamu. Sai na sanyo da gimbiya, wanda Allah ya taimaka Khadija. Su neman yari a gaida kai, dan an wani ba za ni barka ba yari. Alhaji Abdul Aziz Isa, ta kai ma kana cikin soya. Mai turaka kai ma a gaida kai, Malam Abdul Aziz Mamuda kai. Aminu Yusuf a gaida kai, kwastam ba za ni barka ba kai ma. Daura zan je na gaida su, Ummalawal abba ta muce anti. Hajja Maryam a gaida ke, Maryam nafsa uwar muce momi. Abu nafsa na yaba da kai, kai ma ba za ni barka ba abban mimi. Lawan Ahmad na yaba da kai, idan so na sako da kai kai ma. Samur Ismail a gaida kai, Musawa Allah taimaka rima. Hajja Fadila a gaida ke, matar Diji Allah taimaka in ai. Wannan rabul na yaba da kai, Abu Tunas Allah taimaka in gawa.
hatta abida kabar nasa Saudiya za ni je na gaishe ta. Ibrahim ba za ni barka ba dan su da tilas na sa da kai mai yawo. Wannan rabul na ya ba da kai tijjani lawai Allah taimaka mai danda. Wannan rabul MIP ga kai ma ba za ni barka ba jana. Mai raba alkhairi namu ne Sani Aliyu Allah taimaka dan lami. Sani mamu a gaida kai injiniya ba za ni barka ba kai ma. Abubakar Jafar na ya ba da kai injiniya ba za ni barka ba dan baba. Tagir kai ma na ya ba da kai ruwaya ba za ni barka ba kai ma. Hajiya Sarat na ya ba da ke human lida Allah taimaka danda. Na sanyo har da mai gari na ajiwa ba za ni barka ba sani. Mamu da Yahuza a gaida kai kai ma ba za ni barka ba garkuwa. Ahmad Mustana ya ba da kai dan sanda wanda ke da adalci. Uga Musa a gaida kai Musa Umar na sa da kai uga. Sanusi a nuna ya ba da kai ogana ba za ni barka ba kai ma. Rabu yara har da kai kai ma ba za ni barka ba oga. Bawan mata a gaida kai aboki ne Allah taimaka kai ma. Salif Laro a gaida kai Umar Adai Allah taimaka abokaina. Masoyana wanda ban fada ba na gode Allah bar mu tare. Nan gungun dakata da wakar musti ne mai taraliya. Sai wata ran zan tsaya a nan ban kwana zani da ku masoyana.